الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi mata da kuke wannan wuri da ita kanta malamarku ‘yata Zainab Ja'far Mahmud Adam, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi haƙuri, na zo na yanke muku jin daɗinku, na dakatar muku da karatunku, na muku shigar burtu, na yi muku bazata. Na ji daɗi da wannan haɗuwar taku a irin waɗannan lokuta masu albarka, haɗuwa wacce take tafi komai tsada, tafi duk wata haɗuwa tsada da daraja da mutunci da za a yi, haɗuwa domin a yi karatun ma ba kowane iri ba, karatu da yake mafifici, wanda ya fi kowanne falala, ya fi kowanne zama wajibi, karatun sanin Allah da aƙidar da ta shafi Ubangiji subhanahu wata'ala da sifofinsa da ayyukansa da sunayensa da kaɗaitakarsa da abubuwan da suka shafi aƙida a dunkule. Babu shakka a irin wannan haɗuwa ba ko ina ake samunta ba, kuma ba kowa yake samun dace ya samu irin wannan haɗuwa ba, ko ya halarci irin wannan zama. Maza mafi yawa suna cikin ƙishin ilimi da buƙatar su san menene addininsu, menene wajibinsu, mai Allah ya ɗora musu, mai aka hana su. Suna matuƙar ƙishin wannan, ballantana kuma mata. So ku ɗaukan ku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa, har ya ba ku irin wannan dama, kuka samu halartar irin waɗannan kusa-kusai waɗanda babu shakka za su haska muku rayuwarku sosai. Ilimin addini shine hasken rayuwa. Duk wani ilimi da zaka sani ba zai baka haske ba yadda zaka tafiya madaidaiciya a rayuwarka kamar sai ilimin addini. Ilimin addini ana buƙatar shi a ko'ina, a koyaushe, tun daga haihuwar mutum har zuwa mutuwarsa, yayin da sauran ilimin muka ana buƙatar su ne a wasu fannoni ko a wasu lokuta, ba kowane lokaci ba. Likita sai baka da lafiya kake neman sa, injiniya sai kana buƙatar ko gini ko wani abu kake neman sa. Hakanan in mutum ne masanin sararin samaniya ko masanin sararin ƙasa ko menene, sai ana da buƙatar wannan fannin za a neme shi. Amma shi ilimin addini a kowane lokaci ana buƙatarsa. Yadda muke buƙatar mu shaƙi numfashi, yadda muke buƙatar shaƙar iska mu numfasa matuƙar muna da rai, to haka ilimin addini ake buƙatarsa. Saboda haka jajircewa da dagewa akan abin da ake buƙatarsa a kowane lokaci shine a gaba, sama da abin da sai a wasu lokuta za a buƙace shi. Sannan wannan ilimi ne da zai bi ka har cikin kabarinka, har zuwa makomarka ta ƙarshe. Duk wani ilimi da zarar mutum ya mutu shikenan amfaninsa ya ƙare, amma ilimin addini har kabarinsa zai bi shi har zuwa tashin kiyama. Ashe ba ƙaramin sakaci ba ne mu mayar da ilimin addini ya koma baya, mu ba wa wasu ilimin muka muhimmanci sama da shi, wasu ma su ba wa sha'anin kasuwanci da neman duniya muhimmanci sama da ilimin addini. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. Sauraka wanda yake neman ilimi yake tafiya akan ilimi, wannan shine yake tafiya a miƙe. Duk wanda ba shi da ilimi yana tafiya a cikin duhu ne. Wanda yake tafiya a cikin duhu, ka kaddara menene ba zai gamu da shi ba. Zai yi tuntube, zai taka kaya, zai taka kusa, zai fada ramin da zai halaka.
saboda baya gani. أفمن كان ميتا فأحييناه أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. sauraka wanda yake da ilimi yake aiki da shi a cikin haske yake, wanda ba shi da ilimi a cikin duhu yake tafiya, komai ma zai iya samunsa. saboda haka ku gode wa Allah kuma ku tsaya ku jajirce, ku sani shi ilimi abin da rabo ne na wanda ya neme shi. Duk wanda ya neme shi kowane ne zai iya samunsa, amma baka neme shi ba za ka same shi ba. ku yi haƙuri da wahalhalu, ba a samun ilimi sai an wahala. la yunalu al-ilmi rahatil jism, ba a samun ilimi sai an cire girman kai. la yunalu al-ilmu mustakbirun wala mustahi, mutumin duk da yake da girman kai ko yake da jin kunya ba zai yi ilimi ba. ba a samun ilimi sai an saukar da kai, sai an yi tawalu'u, sai an yi biyayya ga waɗanda suke karantar da kai. annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne cikin ulul azmi minar rusul, cikin manyan manzanni, shine na uku ko na hudu a martaba, amma duk da haka Allah ce je ya nemi ilimi, kuma ya je ya yi tawalu, ya yi biyayya gurin wanda ba annabi ba, a gurin wanda yake bai kai shi a matsayi ba, ko da annabi ne. shine annabi Khadir, annabin Allah ne, bai kai shi matsayi ba, amma kuma gurinsa aka ce je nemi ilimi. saboda haka wani ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ina jin Wake ibn al-Jarrah, yake cewa mutum ba zai zama ilimi ba sai ya ɗauki ilimi daga wanda yake sama da shi, da wanda yake sa'ansa, da wanda yake ƙasa da shi. so ba na zo nan in ɗauke muku, in cinye muku lokaci ba. na san ana ta ƙoƙarin watakila a kai wata gaba inda za a tsaya, kuma ba tare da an gayyace ni ba. na zo gayyar soɗi, so sai a mun afuwa. kuma muna godiya ga yata malama Zainab da take ba da lokacinta, duk da ɗawainiyar da take kanta a matsayinta na uwa. tana da 'ya'ya, tana da miji, tana da sabgogi, amma duk da haka take ba da irin waɗannan lokaci domin ta karantar da ku. Allah ya ƙara mata albarka a rayuwarta da ta 'ya'yanta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata wannan aiki da ta ke yi a mizaninta. Allah ya haɗa ta da mutanen kirki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mata gwagwaɓar sakayya. na gode da wannan dama da kuka bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.